ya tsamari ka koye shi yanda Allah ya ma bakin nan kaman fo wallahi bai rahim mutunci kawai matsalar da yake da nake tuna inda laye da mutane ake gidan kuku ka za su kama yi a'a ni ai irin nama na yaraba su ni wallahi a dafa nin kidahuwa da safe in bai rabe tsotsai tsotsai mai da himiya sake dafa ba wani ya tsotsa in kai dai yanzu wallahi gidan ku sai dai ya kahin miya da sallah ba ku ba su ba cin nama kai ku ko a hanci za su wada ai akwai daburi